Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka Sharifawa Tech. Ga wannan ne zuwansa na farko, idan na mana subscribe sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau za mu kawo muku bidiyo akan yadda mutum zai siyar da coin ɗinsa da yake cikin Trust Wallet, ma'ana yadda ake sai da coins a Trust Wallet sannan kuma kuɗinka ya fita zuwa account ɗinka na banki. So yanzu dai ba za mu je kai tsaye mu koya muku yadda ake sai da shi wannan coin daga Trust Wallet sannan kuma kuɗinka ya koma a bankinka, account ɗinka kenan. Yanzu ba za mu je kai tsaye mu nemo Trust Wallet. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce Trust Wallet, sai mu danna a kai. Gashi nan, to kun ga tamu tana da password kenan, sai mun sa wato ainihin password ɗin domin mu buɗe. To gashi nan, wannan shine interface ta buɗe wannan Trust Wallet ɗin. To idan kana so da ka sai da coins ɗinka a Trust Wallet, abinda za ka yi, ga wani guri nan daga ƙasa an sa the apps, sai kai danna a kai, sai kai kilikin kamar haka. Idan kai kilikin, gashi nan za ka ga daga sama an sa pancake swap. In babu, za ka iya sacin daga nan gurin ka sa pancake swap, zai fito maka. To mutum da gashi nan kawai za mu danna a kai ne, kamar da kuke gani. Za mu yi kilikin, zai yi loading, sai ya buɗe mana. So idan ya buɗe mana, sai mu nuna muku yadda za ku yi kuma a gaba. To yanzu kamar da kuke gani, gashi nan ya buɗe mana. So abin da ake yi a nan shine, kamar da kuke gani, kun ga gashi nan an sa BNB balance 0.0 kaza da kaza da kaza da kaza dai gashi nan. So abin da za ka yi a nan shine, ga wata kibiya nan, wannan kibiyar ita za ka danna. To kun ga ta yi ƙasa kenan. Nan gurin, nan shine gashi nan an sa select currency, select a currency. Gashi nan an sa from, ma'ana idan coin ɗin da kake da shi, ma'ana kana da Bitcoin ko kana da Ethereum ko kana da SafeMoon ko kana da Bitcoin Cash, duk dai ma coin ɗin da kake da shi wanda kake so ka sayar, shine zai kasance a sama. Shine amfanin danna wannan kibiyar, sai shi BNB ya koma ƙasa. Shi kuma BNB, in ka sayar da abin da ka sayar daga sama, to BNB shine abin da za a baka daga ƙasa. Shine amfanin danna wannan kibiyar, sai BNB ya koma ƙasa. Shi kuma coin ɗin da zaka sayar ya zama shine a sama. To shine zaka danna kibiya, sai BNB ya koma ƙasa. To shi BNB, in ka sayar da coin ɗin, BNB za a baka. To yanzu ba za mu je kai tsaye, sai mu danna akan select a currency, sai mu je mu nemo coin ɗin da muke so. Za mu baku misali da shi ne. To yanzu in ka danna akan ga wata kibiya nan, wannan kibiya, sai kai kilikin akai kamar da kuke gani haka. To in kai kilikin, gashi nan duk ga coins nan, kun gani duk ga coins nan. In ma babu coins, sai ka zo kai sacin a nan gurin, gashi nan gurin. Idan ma kai sacin bai fito ba, mun koya a baya, za ka iya zuwa coin gecko, ka je ka ɗauko wallet address na coins, ka zo ka festa a nan gurin, coins zai fito. So yanzu muna so da mu baku misali ne. Yanzu da mu baku misali da SafeMoon. Misali, kana so ka sai da SafeMoon ɗinka, baka da kuɗi ko dai wani abu makamacin haka, ko kuma kana so ka iya dai yadda ake sai da coin a Trust Wallet. To yanzu sai ka danna akan SafeMoon in shi kake so ka sayar. Muna baku misali da SafeMoon ne. Sai kai kilikin kamar haka, zai kawo ka nan gurin, sai ka danna I understand din nan, sai ka danna continue. To zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, kun ga daga sama ga SafeMoon, wannan shine SafeMoon. Sannan kuma ga balance, adadin SafeMoon da yake cikin wannan wallet ta Trust Wallet. To wannan shine. So idan muna so mu siyar gaba daya, sai mu danna akan mass. Idan kuma muna so mu rubuta adadin da muke so mu siyar, misali, sai mu yi haka, mu rubuta daya haka, sai ka rubuta adadin da kake so. Duk adadin da kake so zaka iya rubutawa. To amma mun yanzu misalin da zamu baku misalin da in zaka siyar gaba ɗaya ne. In mutum zai siyar, in kuma ba sayarwa za ka gaba ɗaya ba, za ka iya rubuta abin da kake so ka siyar. To yanzu sai ka danna akan mass, shine me, za ka sayar da shi SafeMoon gaba ɗaya kenan. To sai mu danna akan mass kamar yadda kuke gani. Idan muka danna akan mass, kun ga gashi nan gaba ɗaya adadin SafeMoon ɗin da muke da shi nan kenan. Nan kuma shine BNB da za a bamu idan muka sayar da shi wannan SafeMoon ɗin a yanzu. Sai ka danna akan wannan enable ɗin. Kana dannawa akan enable, zai mai da kai swap. Kana dannawa akan swap,
shikenan ka sai da shi wannan safe mode din, kudinka zai koma min BNB. Yanzu ba za mu koma back ku gani, wannan shine yadda ake yi. Sai mu koma back, mu koma wallet mu. To muna koma wallet mu mun sai da dama mun koyar yadda ake sai da shi coin din a Trust Wallet, ma'ana muna koma tunda mun sai da shi an bamu BNB, to kudin mu zai zo nan gurin, smart chain zai dawo nan gurin. A nan inda aka sa star din nan, a nan zaka ga kudinka. In baka gani ba zaka iya janyo haka kai refreshing, ka janyo haka kai refreshing, ka janyo kai refreshing. So a nan gurin zaka ga wato ainihin kudinka ya zo maka nan gurin. Ba za mu danna ku gani. To a nan kun gani gashi nan 10,982, ma'ana kun ga gashi nan kuɗi ya zo. To wannan shine yadda ake sai da coin a Trust Wallet. So idan kana so kuɗinka kuma kai amfani da kuɗinka ka ji shi a account ɗinka na banki, kamar da kuka sani yawancin harkar cryptocurrency a yanzu dai tana tafiya ne dama yawanci sai da Binance. In kana da Trust Wallet sai ya zama kana da Binance, saboda anan zaka BTP kuɗinka ya fita. To yanzu idan kana so ka sai da shi wannan smart chain ɗin, kudinka ya dawo in cash, kaga yanzu ka sai da shi a Trust Wallet kenan. To in kana so ka tura shi ka sayar ka ji kudinka ya baka, to Binance zaka koma. Amma yanzu sai ka danna smart chain, misali sai ka danna akan smart chain, ka gane. In ka danna akan smart chain gashi nan an sa send receive copy mo, to sai ka danna akan send, zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan zai ce maka sa recipient address, ma'ana ka sa address din wanda zaka tura. Da kasa kuma ka sa amount na BNB. To kun ga mu a kudin Najeriya BNB da muke da shi a kimanin na 10,800 da wani abu ne. To idan kana so ka fitar da abin da kake da shi daga nan, in gaba ɗaya kake so zaka danna akan mass, kamar da na faɗa kun gani kudinka gaba ɗaya 10,983.30. Idan ba gaba ɗaya kake so ba sai ka goge haka, sai ka sa adadin da kake so. Bara mu gwada sa 9,000. To kun ga in muka haka 9,000 kenan. To misali idan 9,000 muke so mu fitar, tunda ba zai yi mu kwashi komai ba sai mun dan bar wani abin. Misali ma bara mu bar shi 7,000, ko kuma mu bar shi bara mu sa irin kamar 8,000 din nan, saboda mu dan bar wani abin a cikin Trust Wallet din. Bara mu sa kamar 1000. To kun ga yanzu mun sa a ce misali at least mu sa 8,000 kenan na 400. Kun ga za mu dan bar wani abin, ko kuma mu sa 8,117 misali kenan, mu bar shi haka. To 0.045 8,117.93, tunda ba zai yi mu kwashe komai ba, dole sai mun dan bar wani abin tunda akwai charges da sauransu. So yanzu daga sama gashi nan wani guri an sa recipient address. To sai mun je Binance mun kwafo wannan recipient address din, mun zo mun sa anan. Idan zaka tura wato ainihin smart chain zuwa Binance, to BNB zaka dauko, address din BNB zaka dauko. Kamar da kuka sani in dai mutum ya sai da coin ɗinsa a Trust Wallet ya mai da shi smart chain zai koma. So idan ya koma smart chain, to idan kana so ka tura wannan smart chain din zuwa Binance, to in ka je Binance BNB address zaka dauko. Yanzu ba za mu yi minimizing, sai mu je Binance kamar da kuke gani, sai mu danna. So wannan ita ce Binance, za ta yi loading kamar da kuke gani. So idan ta yi loading za ta buɗe. To sai mu danna akan me gashi nan daga ƙasa an sa wani guri an sa wallet. To sai mu clicking akan wannan wallet din. Idan muka yi clicking zai buɗe mana kamar haka. To za ta tambaye mu a deposit. To sai mu clicking akan wannan deposit din kamar da kuke gani. Idan mun yi clicking akan deposit, daga sama gashi BNB ma ba sai mun sha wala ba. So amma in ba ka gani ba za ka iya zuwa nan kai searching, ka sa BNB misali, sai mu searching, sai mu sa BNB. To kun ga gashi nan ya fito. To sai mu clicking akai, sai mu clicking kamar haka. To muka clicking zai bude mana wannan, ka danna okay, zai bude mana, zai kawo mana. Kun ga ya sa mana Binance Smart Chain BIP2 ko kuma Binance Smart Chain BIP20 da sauransu. To kun ga za mu iya selecting din duk wanda muke so, amma yanzu anan mu za mu dauki Binance Smart Chain kenan na farko, BIP2, Binance Smart Chain BIP2, ko kuma mu dauki Binance Smart Chain BIP20. In Ethereum ne kuma
sai ka ɗauki Ethereum. To amma mu yanzu a nan za mu ɗauki a Binance Smart Chain a BIP20. Bambancin wannan da wannan wataran yanayin charges ne, za ka ga wani ya fi wani sauƙin caji, shine bambanci. Za ka ga wataran za ka turo a Binance Chain BIP2 za ka ga cajin ya fi sauƙi, ko kuma za ka ɗauko Binance Smart Chain BIP20 za ka ga wataran cajin ya fi sauƙi. To amma mu yanzu za mu amfani da Binance Smart Chain BIP20 kenan. To za mu kwafi shi wannan address ɗin kamar yadda kuke gani. To muka kwafi address sai mu koma zuwa cross wallet, sai mun sa password. Tunda mun sa password zai buɗe mana, sai mu zo mu paste shi wannan address ɗin da muka kwafo kamar yadda kuke gani. In muka paste sai mu saka wato ainihin continue. In muka sa continue zai kawo mana haka. Kun ga Access Smart Chain BNB gashi nan ya sa mana network fee gashi nan from wannan wallet din to wannan wallet din, from Trust wallet kenan to Binance wallet, tunda wannan shine wallet din Trust wallet kenan, nan kuma shine wallet din da muka kwafo ta Binance kenan. Network fee kuma 0.00105, ma'ana naira 18.93 shine abin da za su cajin. Mass total kuma abin da zai je mana gaba daya 8,133.59 shine abin da zai je mana gaba daya. Yanzu mun danna akan confirm misali, sai mu danna akan confirm. In muka danna akan confirm to kun ga ya sa transfer. To yanzu za mu jira shi, yanzu za mu jira shi ya je. Saboda mun sa password ne shine yake dan wannan. To yanzu gashi nan kun ga ya sa transfer, ga ya sa alama agogo nan. To za mu dan jira shi ya je. To kun ga yanzu mun yi operation ma har ya je. Kun ga daga sama kuɗin ya ragu, kun gani ya koma 2,841. Dama mun dan rage wani abu. To kun ga kuɗin har ya je. So yanzu wannan shine yadda ake yi. To kun ga mun tura Binance. So yanzu sai mu koma Binance din mu je mu duba mu ga abinda muka turo din ya zo. So sai mu ƙara minimizing, sai mu dawo Binance. In muka dawo Binance sai mu back, sai mu ƙara yin back kenan kamar yadda kuke gani. Sai mu danna akan home, sai mu refreshing ita ma Binance din. In muka refreshing sai mu danna akan wallet, sai mu danna akan spot kamar yadda kuke gani. Sai mu ƙara refreshing tunda mun turo, sai mu ƙara refreshing tukuna dai har yanzu ba abin da ya zo. To kun ga yanzu gashi nan kun ga BNB da ai ba mu da BNB, yanzu kun ga gashi nan BNB ne 9,157.87 ya zo. To wannan shine kun ga ya zo. To wannan shine yadda ake yin sai da coins a Trust wallet, kuma daga Trust wallet ka turo shi zuwa Binance ka siyar da kayanka. So yanzu akwai videos za mu saki a gaba ko kuma kafin nan ko kuma bayan wannan. To duk za ka ga yadda, idan kuma kana so kuɗinka ya koma account ɗinka na banki bayan kayan wannan hanyoyin, ya za ka yi. Tunda kun ga yanzu akan spot yake da sauransu. To dai akwai videos a gaba da za su zo da za ku fahimci abubuwan yadda suke gaba ɗaya insha Allah. To yanzu dai ku ci gaba da biyo mu. Wanda bai mana subscribe ba, idan na mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma ku sharing domin 'yan uwa su wato ainihin amfana. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Mun gode.